babu kamar sa a Nijar. Raina Academy domin ilimi ya wadata. Ilimi mai inganci babu kamar su a Nijar. Raina Academy domin ilimi ya wadata babu kamar sa a Nijar. gaisuwa ta musamman gare ka mai silifan data. Da irin kake fita kwarai a matasan Nijar. Abdul Aziz Isa da wasirar fandata. Domin zai ne ka sa a kan Raina Academy. Kai kayo ilimi, ka san daɗin ilimi. Shi yasa kai nazari don ba matasa ilimi. Mai salifan datar Abdul Aziz Isa ka musi, Allah ya yi ma jagora. Academy domin ilimi ya wadata. Raina Ilimi mai inganci babu kamar sa a Nijar. Raina Academy domin ilimi ya wadata. Ilimi mai inganci babu kamar su a Nijar. Raina Academy domin ilimi ya wadata. Ilimi mai inganci babu kamar sa a Nijar. Raina an sabar bana maka albarka